To, assalamu alaikum jama'a barkanku da warhaka, ya kuke da fatan an wuni lafiya. To a taƙaice dai jama'a yau na zo muku da wanga shiri dai da wanda kuke ta tambaya na kuke ta turo min da saƙonninku. Indiya Hausa uwar watsi kashi na biyu. Mutane da dama suna tambaya na wanga shiri, to yau dai ga shi nan dai Allah ya bani ikon kawo muku shi. Amma na samu abun nan dai wani inda nake ne ba network mai kyau kwanakin baya. Sati biyu da suka gabata na ɗan yi tafiya, amma yanzu dai shi kenan. To da farko dai za ka zo ka shiga cikin abun nan YouTube naka kamar haka. Ka shiga cikin YouTube naka kamar haka zai kawo maka fuska haka, sai ka zo ka danna abin nan. In ka shiga cikin YouTube naka kamar haka, bari mu je mu danna abun nan. Sai ka danna ka shiga ka danna ka rubuta abun nan Izge 1TV ga shi nan ya fito a nan. Sai ka danna kai. Kaga ga shi direct ya kawo mu zuwa wajen bidiyon. Ga shi nan Izge 1TV. Sai ka danna kan bidiyo kan abun nan hatimin. Wannan shi ne hatimin Izge 1TV. Da zaran ka shigo sai ka zo wajen abun nan videos ɗin nan. Ga shi nan. To kana shiga ga shi nan uwar watsi. Ga shi nan za ka gani wannan na farkon nan dai na saman nan dai. In ka shiga kamar haka. Zuwanka wannan tasha mai albarka ka taimaka ka danna mana subscribing kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura su. To yau na zo muku da wannan shirin nan na Ramcharan mai daɗin nan dai wanda ake faɗa a ciki ake kowa da kowa sun na sani shi daɗin nan dai shi ne uwar watsi. Bulun nan da zaran ka danna ga shi nan zai kai ka direct zuwa cikin wajen bidiyon zai kai ka, ba wai sai ka sha wahala ba. To da zaran ya kawo ka za ka danna play. Ka gani yana abu nan yana loading. Network ɗin ba shi da ƙarfi sosai. Amma in Allah ya yarda zai buɗe network ɗin ba shi da ƙarfi sosai. Idan kuma kana so ka sauke shi direct zuwa kan kusan gama. Kai abu yayi kyau. Masoya a nan muka kawo ƙarshen wannan. Ku ci gaba da kasancewa tare da Izge 1TV don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu.